Babbar magana, jarumin Kannywood Baba Ari ya lakaɗa wa malamar Islamiyya duka saboda ta hukunta 'yarsa. Na rantse da Allah, gefen ɗan kwalinta kawai na doka, in ji shi. Ana zargin shahararren ɗan wasan barkwancin nan na masana'antar shirin fina-finai ta Hausa ta Kannywood, Aminu Ali, wanda aka fi sani da Baba Ari, da lakaɗawa wata malamar Islamiyya da ke yankin Ƙofar Nasarawa a jihar Kano duka bisa hukunta 'yarsa mai suna Hafsa da malamar ta yi a makarantar sakamakon laifi da suka aikata. Malama Safiya Nasir, wacce ake zargin Baba Ari ya jibga, ta bayyana cewa ina zaune a cikin aji na biya musu karatu, sai yarinyar take cincingan tare da wata ɗalibar a kusa da ita, bayan kuma dama wani malami mai suna Malam Suleiman ya yi musu magana. Saboda haka na ɗauki bulala na daki ta kusa da ita, amma ita Hafsa sai ta ce ba zan dake ta ba, har muka yi sa'insa. Ina fara yi mata bulala sai ta zube a ƙasa wanwar da nufin tayar da aljanu. Daga nan ina cikin tafiya sai ga mahaifinta ya zo yana cewa, ke Hafsa, wace ce ta doke ki? Wace malama ce ta doke ki? Ana faɗa masa kawai sai ya jawo ni ya kifa mini mari, ya fara taka bayana da takalminsa, in ji ta. Sai dai a nasa ɓangaren Baba Ari ya ce ya yarda ya yi kuskure kuma ya amsa laifinsa, amma ya yi rantsuwa da mahalicci akan cewar gefen ɗan kwalinta kawai ya doka. Ɗan wasan Hausa Baba Ari ya bigi malamar Islamiyya saboda ta yi wa 'yarsa bulala. Baba Ari ya bigi malamar Islamiyya saboda ta hukunta diyarsa. Ana zargin fitaccen jarumin wasan barkwanci a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, Aminu Ari Baba, da jibgar wata malamar Islamiyya da ke yankin Ƙofar Nasarawa a jihar Kano bisa hukunta 'yarsa mai suna Hafsa da malamar ta yi a makarantar sakamakon laifi da suka aikata. Shin mai za ku iya cewa akan wannan batu ko kuma wannan al'amari da yake faruwa? Da fatan dai za mu ji ra'ayoyinku kan wannan dambarwa da muka kawo muku, wanda dai ake zargin Baba Ari da aikatawa. Muna sauraron ku a cikin comment section ɗinmu na wannan tashar tamu mai albarka domin mu ji ra'ayoyinku kan wannan batu, domin ra'ayinku a kodayaushe shine namu. A yanzu dai muna tsakiya, ba za mu je ko ina ba har sai mun ji abin da kuka faɗi. Haza bisalam.